Amis fidèles auditeurs et auditrices, bonjour et bienvenue dans votre rendez-vous quotidien Le Niger sur Kalangou. Au micro, je suis Mariam Adé avec moi Fanta Chamsou. Bonjour Fanta, en forme ce matin? Je vais bien Mariam, comment tu vas? Ça va très bien aussi. Alors quel est le menu de ce matin? Fanta, au menu d'aujourd'hui, les rubriques habituelles, le flash d'information, de la bonne musique nigérienne, le loti, la rubrique hebdomadaire, le code de région, le sport. Et dans la partie entretien d'aujourd'hui, nous allons à Tirozérine à la découverte de Issouf Damaman, un artiste, auteur et compositeur de la troupe dénommée Tagot. L'édition d'aujourd'hui est assurée par Adam Adawaki et à la technique, nous avons Issa Laoli. Nous démarrons l'émission avec le flash d'information présenté par Mokhtar Hamadou. Bonjour Mokhtar. Oui, bonjour Mariam, bonjour Fanta. Bonjour Mokhtar. Nous débutons ce flash d'information avec cette information de la présidence du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie. Le chef de l'État, le général de brigade Abdraman Kiani, a signé hier une ordonnance relative à l'entrée et au séjour des étrangers au Niger. Le communiqué rendu public hier lundi par le secrétariat général du gouvernement indique que l'entrée ou le séjour d'un étranger au Niger sont conditionnés à la détention préalable de titres et documents de voyage ou de séjour. Selon le communiqué, tout contrevenant aux dispositions de cette ordonnance peut se voir appliquer les mesures administratives d'expulsion, de refoulement, de rétention administrative, de rapatriement ou de reconduite à la frontière. Le ministre du Pétrole, Dr Sahabi Oumarou, a présidé hier une réunion entre la société algérienne Sonatrach en mission de travail au Niger et la SONIDEP pour la mise en œuvre du projet de construction d'une raffinerie et d'un complexe pétrochimique à Dosso. Après une semaine de travaux de l'étude de faisabilité, les experts et les spécialistes dans le domaine du raffinage et de la pétrochimie et de la société algérienne Sonatrach ont procédé à la signature d'un contrat à gagnant-gagnant avec la SONIDEP pour mettre en place ce projet de grande envergure. Cette coopération intervient dans le cadre de l'engagement de l'Algérie à accompagner le Niger dans l'exploitation de ses ressources naturelles. La ministre de l'Éducation nationale, Dr Elisabeth Chérif, a visité hier le Centre national des ressources pédagogiques et techniques. L'objectif de cette visite est de s'enquérir des conditions de travail dans ce centre. Le Centre national des ressources pédagogiques et techniques a été créé dans le but d'améliorer la qualité de la formation des apprenants à travers la production des manuels du travail, mais aussi pour la formation des formateurs. Et c'est tout pour le flash d'information de ce mardi 14 janvier 2025. Merci Mokhtar pour ce flash info. Merci beaucoup, très bonne continuation. Merci bien. Pour l'appel, chers auditeurs, l'entretien d'aujourd'hui nous amène à la découverte de la troupe Tagot de Tirozérine. Justement, Fanta, nous allons savourer l'un des titres de la troupe intitulé Mata en Hausa et Femme en français. Mata
La troupe Tagot, dirigée par Issoufou Damaman, un artiste de 34 ans qui a quitté l'école en classe de 3e pour embrasser la musique au sein de cette troupe en 2005. Aujourd'hui, ils font la fierté de la population de Tirozérine. Il est impressionnant de voir comment Youssouf Damaman a transformé sa passion pour la musique en une source de fierté pour sa communauté. En rejoignant la troupe Tagot, il a suivi son cœur et s'est entièrement dédié à son art. Voilà, chers auditeurs, c'était le titre Mata, une des chansons de la troupe Tagot, et nous allons passer à présent à l'entretien du jour. En effet, Fanta, dans la première partie de cet entretien, nous allons à la découverte de Youssouf Damaman, un artiste, auteur et compositeur de sa troupe dénommée Tagot à Tirozérine. Il va nous parler de sa troupe et son nouvel album en 2025. Écoutons Youssouf Damaman interrogé par Ahmed Fellan. Tagota kawai turup ce wadda ni tana birge ni to ka san kawai yau in aka ce zaka waka da buzanci ko da wani harshe duka in ba da Hausa kai waka ba a mazan sanin ka komin dadin waka ni da na doke ta da salon Hausa amma ina jefa wakoki kadan na buzanci yanzu ka wankar doki misalin waka ta dai ta farin ta buzanci wadda ne ita ce kinnin nakal wadda muka tai competition da ita an 2019 kana me yake nufi kai kawai gyaran gari kinnin nakal bayan ita da ita ta bi ita ce wadda na yi
yi ta Sale Boss, sannan sai waka ta ENVP ita ma da muka yi cikin wanga album sabo na buzanci. Yanzu album kun da kuka yi kamar wani tem kuka dauka? Tem kawan mun samu shi zancen kasa, samu shi tunda shi ya kumshi abubuwa da yawa wannan album. Akwai wakoki na ACM da muka yi na civilo militar hadin kan kawar soji da farar fulla. Mun ga dai activity kin ana yin shi ni ne niya dai na doki dai tem kin na samo tem na yi. Bayan na yi daga baya kuma sai masu abun kuma suka ji suna ra'ayin abu. Da sai bisa haraka kuma ENVP, Union des Nigériens pour la Vigilance et le Patriotisme, tsakaninta da hadin kanta da CNSP ita ma dai da kokarin da take yi. Ita ma sai muka ga ya kamata mu mata waka. Sannan sai waka ta Salver Africa. Ita kuma Salver Africa saboda kokarin da take yi ne da matasa wanda take taimaka ma bisa aikin hannu. Muka samu gawan mai gidanta, muka je muka yi magana da shi. Ya ba mu dai kawai duka dai bayanin ta dai bisa Salver Africa. Mun na je na tace na raire na fudo abinda bakin na iya da na yi waka. Yanzu muna so mu sani kamar album ya kumsa kamar waka nawa? Waka 8 ne muka yi. Mun yi waka ta ACM, mun yi waka ta Inci, mun yi waka ta Zaman Lahiya, mun yi waka ta Salver Africa, mun yi waka ta Entreprise da Alkasum mun sa ta ciki, mun yi waka ta Jeune matasa. Yanzu kamar kun dauki kamar lokuta kamar nawa kan ga kuna shirya wannan album? Za ni ce maka bai dokan mini waka lokaci ba. Tunda da aka kire mu lokacin da za a activity na civilo militar, a lokacin nan gaskiya babu waka ko guda. Duka dai le 13 November na fara su wakokin nan zuwa le 13 December kinga. Gaskiya na ida su. Hannayi na sake su, hannu kai su a studio na yi vernissage. Ba da waka ko guda lokacin da aka kire. Yanzu muna so mu sani kamar kai kadai ne kake fito wakokin ko kuma kana tare da su mambarorin turbikin? Gaskiya ni kadai ne. Ni waka dai ni kadai nake fuddota. Kuma menene yanda nake fuddota? Ni yanzu waka kawai dai a ce dai kowa da baiwar shi. Wani yana da hankulin in za ya waka sai ya rubuta. Ni kuma waka ba ni rubuta ta gaskiya. Nan ne dai ban samu lokaci ba. Tunda abin da yasa ba ni da wannan lokaci waka ni nake fuddota, ni nake koya musu ita kuma ni nake buga gitar. Kenan ban da lokacin dole waka ni da nake fuddota ma phrase par phrase. Kawa kalma bisa kalma sai na yi bishanta. Kenan haka nan ne waka ni dai ban gani ba ni da dai wani wanda zani ci yana taimaka mini haka wurin yanzu muna son sani domin fido album kin nan kamar kun samu wani tallafi ga wasu kungiyoyi ne ko kuma hukumomi? Gaskiya an samu bakin gwalgwado bisa mutane wa'anda muka yi aikin muka je muka kwatanta musu muka ce musu in ma dai kawai ba mu samu yanda muke so ba a yi kokari dai a dan dafa mana wurin fido wakokin na studio. To da kowa dai yayi bakin kokarin shi, bakin abin da Allah ya fore da wanda gare shi ya baka kenan da duk abin da biyo baya mu da muke so muna ra'ayi kuma tallace muke yi dole sai na yi sacrifice kina dai zani cewa tunda gaskiya ni dai troupe kita ni nike kaya da kayata je suis seul ya pa quelqu'un babu wani wanda za a ce yana dai tallafa mini cikin harka troupe wannan ni nike komi na kahin ma in kai ga wanga album akwai wakoki na can baya wanda a lokacin nan ma ke ni nike doka wakoki in koya musu in kai su studio da kudi na da komi kuma in fuddo su ina ra'ayin su saboda sun kai waka biyar haka nan da nayi. Game da fuddo wannan sabon album kin naku wa'annan masaloli ne kuka samu cikin shi? Gaskiya masaloli wanda muke samu kawai dai kowa ya sani da yanda dai na gaban mu suke fadi musician mawakan Niger. Gaskiya kullun harkar music ko kana son shi in kace zaka biye ma yanda kake so gaskiya bari zaka yi tunda menene babba kalubalen da ake fuskanta bisa harkar kulli yanzu rayuwar ce ta zama komi sai da tallafi. Yau in kace waka zaka yi in kace matan zaka kaiwa studio ko kuma matan zaka koya ma waka kawai kai da kanka mai turfkin ko kuma mai fudduwa kokin sai kana da karfi sai kana da abin da in ka kawo su ka tara su ma sai sun san suna nan zamane dai ka gane. Sannan in ka je wajen mai studio shi ma kuɗi ne kuɗin nan kuma da zaka badawa kai ma in ka yi da aikin da kake yi menene kake da bukata a cewa kana taka ta fita ta yawa kana za ta fita dole sai ka yi clip ka nuna kanka kun yi filmage kun yi komi wani ya saurari waka a audio kenan wani yana so ya ganta a visual dan ya san su wane saboda yana kawo mana gaskiya bayyana ta ni ta turubki ta tana kawo mini cikas da yawa sakana da sauran turub sai mutum yayi waka sai ka ji an ce a wagga turub ce saboda mu ba a san mu ba kun gane kenan menene zai sa a san mu kawai yawaita yin clip wannan na video ka muna talla kuma muna shiga rezo sosiyo muna gwadawa kawai mu ne. Voilà, chers auditeurs, c'était Issoufou Damaman interrogé par Ahmed Felan. Avant de passer à la deuxième partie de l'entretien du jour, nous allons faire une autre pause musicale avec le titre Alliance civilo-militaire ACM de Issoufou Damaman toujours.
Voilà, chers auditeurs, poursuivons notre entretien du jour. Dans cette deuxième partie de l'entretien, Issoufou Mahaman évoque les difficultés qu'il rencontre dans la réalisation de ses chansons. sai ka yi waka a ce ba kai ka yi ta ba ka ka zama ka kashe kanka ka yi waka sai ka ji an ce turup ka za ta yi ta to wannan abin kawai shine gaskiya masaloli wanda muke ta gamuwa da su dai bisa harka kahin ta ya studio kahin turupkin mu kahin ta kowane fanni dai kenan menene zai sawa a ce babu masala guda kawa a ce kai me yi dabor sai kana da karhi kwarai wanda turupkin nan ka iya rike ta da tule kote ka kula da mata sannan waka a tumo ma in ka yi ta studio kuma in ta studio ka samu yanda za ka yi clip kinta in ka yi clip kinta ka samu kuma yanda za a yi duniya ta kalle ta. Yanzu muna so mu ji kamar menene gurin ka game da wagga turup? Ni gaskiya guri na bisa wagga turup abinda za ni iya cewa wagga turup ta zama na turup ce independent cikin jihar Agadez mai zaman kanta wadda ba zaman wani take ba ta hiyar wani take ba wani take jira ba wani take kallo ita take jagorancin kanta ita take abinda take so menene abinda take so ka wadda abinda ya cancanta na ci gaban kasa ko kuma ya zo na zancen kasa ne ko kuma fira ce yau ko gobe duka ya kamata a ce ni yau in sa turup ta goto wadda za ta yi wata waka wadda za ta fayyace ma mutane cikin yanzu yau me ake ciki kowace sahiya ya zama na yau a ce akwai wani abu da ya faru cikin kasa mai dadi ko mara dadi da yanda za ka yi waka ka kwatanta ma mutane ga yanda abin ya faru kuma ga dalilin da yasa ya faru kuma ga yanda za a yi a gyara shi shine ni dai guri na dai. Yanzu wani kira gare ka ko kuma wani kama konsai gare ka ga mawaka na zamani yanzu? Na zamani to konsai da zani cewa ina da ga na zamani na farko gaskiya waka mutum ya san in za ya waka kullum mutum ya san bisa menene yake aikin shi kawan mutum ya bar wasa da sana'a bisa harka ta waka in Allah ya baka baiwa wannan baiwa ka rike ta kuma in ka rike wanda zaka mata menene ya zama na kai kawan malami ne ga yan kasa kullum ka rika yin abu wanda dai zai jan hankalin mutane bisa yin kawa zamantakewa saboda musician sun ta kala kenan ni abin da zani kara ma wa'anda suke yin irin nawa ya zama na kullum kawa inda ake ce harkar mawaka ya zama na kullum dai muna la'akari da cewa abin da muke fadi shine mutane suke doka mi hankali da abin da muke fadi saboda kaga mawaki yana iya gama mutane mawaki yana iya raba mutane kenan nan ne za a kiyayewa in muka taso muka ga inda ka san mu tabbi mu bi can sannan kenan sai mu hade kanun mu duka mawaki ne kuma kowa ya san abin da ake nema cikin waka. Yanzu muna so mu sani cikin wakokin da kai mun san da diyawa ne kai wacce ce ta ja maka hankali wadda kamar ta burge ka? Gaskiya waka wadda take burge ni dai cikin wakoki na waka wadda na yi ta inci ni gaskiya cikin wakoki na ita ce take. Muna so mu ji incin yayi ke na mene? Inci dai wanga dai da muka na nema na kasa wannan kawai Niger ta samu incin ta wanda muka yi waka saman shi gaskiya wakan nan ita tana cikin wakoki wanda ina son su tana burge ni kalma guda ce biyu ne uku ne amma in ka aje hankalinka abin da suke ciki suna yana da yawa. Muna so mu ji farawa ta kadan a bakin ku. Ita ce ake cewa ya Allahu sarki wahidin wanda ke komi ya Allah ka kara haɗe kanunmu Niger. Niger ku tashi mu mai da niyya baki dai dan nemar inci ba a yi na yi azamne aikin nemar incin kasa sai an yi gayya. To wannan waka gaskiya ita dai tana cikin raina bisa saboda ni nike yanta ni na sa abin da nake so in fadi cikin ta kuma na sa abin da nake nihi ciki. Yanzu wani masaloli gare ku game da kayan aiki da sauran abubuwa na ku game da tahiya kidi? Gaskiya wannan bari zancen shi cikin kashi 110 da harka kayan kidi ne babu masu kawai ana ta kokari ne a aro na a gamo na a kawo nan shine dai ake yi amma zance a ce kayan kidi ga sunan garanti wanda isassu wanda ni a ce ina da kayan kidin in zamana ni wata waka ta ba sai na kai ta studio ba tunda menene ke kawo kai waka studio kawai rishin kayan aiki ne wani yanzu yau in na zo na yi waka na kafa kayan wasa ko ba nawa bane a ce na samu kaya na kirki na kafa kaya na kawo mata kai da kanka in ka zo ka yi a restrema zaka ga komin su ya fito wani abu shi yake sa ka kai waka a studio. To kana da wani kira ne ga kungiyoyi ko kuma ga koma domin tallafa muku da kayan aiki? Gaskiya ni ba bisa turubki ta ba kawai zani ma kira bisa harkar dukkan artist na Niger saboda ce gaskiya Niger ni gani ne duk irin son da kake ma music sai ka bar shi babu harka tallafi sa ne yake kama dama artist sai le projet la a ce yau ka gamu da wata projet ta taimaka maka ta baka kayan aiki ko kuma ta
maka wata hanya dai wadda kai zaka taya dai kai wani abu wannan shine gaskiya babu shi. Da kuma a ce ni yanzu a matsayina na auteur compositeur yanzu kawo wadansu ba su sanni ba me sannu ina yi ana cewa wasu ne, kenan ya kamata a ce in ka samu wata kungiya ko ita gwamnati da kanta a ce a wuri wanda in aka san ka kai auteur compositeur ne ko kuma a kai auteur ne, kenan kuna da wani wuri wanda za a zuwa a kara muku ilimi. Kenan ni da kaina ina da bukata wadansu abubuwa a kara kwatanta mini su, kenan sani na zai wuce haka nan. Kungiyoyin nan dai masu taimakon nan bisa harkar musician art duka dai gaskiya sai rika bincike suna neman mutane wanda abin ga ilse sacrifice cikin shi, suna neman shi suna kashe kansu cikin shi, kenan su rika neman su da kansu suna tallafa musu, dan saboda wani wallahi in ka rige ka tallafa mishi ma cikin wannan haraka fa sai kai mamakin inda za ya kaiwa. Wani bukatar shi ka kara bashi formation, kowane musician da irin bukatar shi. Chers auditeurs et auditrices du studio Kalangu, à compter du 1er janvier 2025, le réseau des radios partenaires passe de 52 à 30 radios dans tout le pays. Nous espérons que cette situation, qui est indépendante de notre volonté et de celle des radios partenaires, ne sera que temporaire. Et à présent, passons à la rubrique hebdomadaire santé. En cette période d'harmattan au Niger, les affections les plus courantes sont entre autres les maladies respiratoires. Dans le village de Sonsani, situé sur une île du fleuve Niger, dans la commune de Kourtei, région de Tilaberi, de nombreux cas sont chaque jour pris en charge. Toutefois, Madame Soumana Hadizatou Brema, qui dirige la case de santé du village, souligne que les mères ont du mal à se consulter, et c'est malgré les multiples sensibilisations. Omar Hamma s'est entretenu avec elle sur le sujet. Écoutons. irga be kan aranse kala gungu yara dori fo dumino jewo furanta gazanke dorandineo to wallahi jewo furanta haye kan zankai dorandin daga gumoya daino zankai gu koti ga haya kulu isba mo loktor ko alkayo zankam fo isara barkango isikega ki ne ga zarga mu irgo sensibilisation te de zanka jentu nongora wajer kan loktor ko ala amma kauyi sati dimanta di zan kago kan gasalle na to zan kase non shindoga irga ba im kokari wala sinda ba wajen ga kan amma zan ka ginte habu fo habi hinka ima hannukan chino la ne bolam te da ne ka kas de santi da saban safar ke kan sino imne nim ka ko ga dangan di si hinzi ta ko safar ke a ga bola to randi masal bero no akirgo gadi izin ya koye ga duk albiyar kindai zam afoyan fisbillahi za izan kai janti ga ka doktor kwal hun kuni ne zabiyanti zabar kan go jirugu kalam ko jiru waygu ni ne mata dogane kulman ba wadi amma waygo kilgo gata isi garande di kay ne safrai si doctor ko alala aran di yongo ga ifono goga wodinte wallahi kan gogo ni safrai dai no bore si gudu ibiyaro dai no kas de santima kay ne safar sino bola godin ordonance hantum bola sa hannon go kan bola koy musamu dine ne wo sonsoni kade bola ko halgote wal bala am ko sansa hausa bala ginga ari hinzi ta kite mula sa barkan jant kom go kan funasi dolandi kulman biswadi kini ga sari ga arango ga oy bore bonge feri danga san kenyenge amma isi ga gaban diga ka doktor kwara janga bon dum yongo ifono go kanda sensibilisation hankan sirga te de gabi kan ganan fahamai mu dugute im faham zam hun kuno kawi sino nongo kulte gallu zam doktor kwara go ni chachire bol himga ka za lokshora amma isi go wadinti irga ba wallahi imsalan yisi imi bon ay feri ilgir hinati il doctora ilgir zam da bola ka irga salanisi siganji ilgir relay samba kwarara imsalan yisi im fakare dai actuellement da aywo batama wala bar le kan ga sai bisbare le semaine rola ci hin kuno bol kulga te sensibilisation kwar kul wati kai imene dore o gabu boraga matino ranga evacuation hoteda da bola doro gaba ga in finance ka kan go doktor kwala ma kana ka esanso no lo asin hay kulki kita bolaga esanso no lo mo wallahi bolaga ni esanso no lo chadinga ya ngingu ko ngi hi tukka sam dun koy non gola ni zo gudu safre non gola amma mu mula yanda ngam koy fu ni en sko doktor kwala e fu ko no satemi. Voilà, après la rubrique hebdomadaire sur la santé, nous allons faire une autre pause musicale avec le titre Rankata Kap de Master Taf et Shoba. Samari da mata na gari ga dijan kuma sataf tare da shoba mun zo muka da sabon salo ɗan uba sai dai ka kumbure ku watse mu dai za mu cigumin mu rankataka ciguminka rankataka malan ciguminka rankataka haba ciguminka rankataka kap kap rankataka
kwana a tashi shi dan yaro sai ya girma Allah ne ya bamu da kashi in ku na uban ku ne sai ku amshi da kuɗi na in ci gumi na da kuɗi na in sai mota kuɗi na in je Dubai in je Makka in je Turai sai ku bar ni in more a bar ni in tashi in ka da ni da kuɗi na dole in more in tashi in rakataka haka muke rakataka mu haka muke rakataka mu barin tatakwana haka muke rakataka agiye ibe bace rakataka malan ciguminka rakataka anawar da wanga minki rakataka jiya ciguminki rakataka aboki ya so mataka in ba shege ni suna ne wasu ko sauran best da kin juya baya su nemi mijinki wasu mata ai sun ban kunya wasu mata ai ba na kware ba wasu maza ko sun ban kunya wasu maza ko ba na kware ba an si ban koyo ni madori ni kanga wanda wani fakare ni wanda goni sai ni windora karnuka ne duka su bar su ta haushi ba delu a bar haka ba mu son haba tanko ka bar haka ba mu son haka delu ki bar haka ba mu son haba tanko ka bar haka ba mu son haka kai gaskiya wanda sun ban kunya ina an ware hare kawai ba su da aiki sai sagarci ku bi su ma da ihun oyoyo shoba ya mu je boss mai kaca nake. Le titre Rankatakap est une collaboration marquante entre DJ Mr Taf et l'artiste Shoba qui distingue par un rythme dynamique et une production énergique. Ensemble, DJ Master Taf et Shoba créent une atmosphère qui fait danser et vibrer le public tout en restant fidèles à leurs racines musicales africaines. Plaza Aziz Moumouni Gama Exertazo la famille heureuse Sunzo Fadam Maklik Suma Sunzo les amis temporaires Pare ko duk mutanen mu ne suna tare da mu wayanda ba mu gani ba ɗan hagu mu ne kawai makiyan mu wai ina suke muna so mu gan su ina suke ba su san mu ba su san mu ina suke amma ya Allah yarda sai mu yi magana ina suke Allah na tare da mu Sunzo jakin turmini wallahi sun ba mata ike su bayan Allah sun zo siriri Allah ya ba su bar mu ba su da komi ko sisi kai Allah ya sauke muna. Voilà, chers auditeurs, après cette pause musicale, la direction Agadez pour l'écho de région pour parler d'une tradition dénommée couscous. Il s'agit d'une cérémonie qui vise à purifier une femme le 7e jour de l'accouchement de son enfant, afin de chasser les mauvais esprits et en apportant des bénédictions pour la santé et le bien-être de la mère et de son enfant. La cérémonie du couscous est souvent accompagnée de chants, de danses et de rituels symboliques, suivant le reportage de Saudatou Malambaba. Kuskus wata al'ada ce ta akadasa da ake yin ta daren suna inda mace bakwai ke rabon tsintsiya tsakanin su tare da wake na musamman na kuskusa taɓi rawa da kuma buɗa. Mace ta bakwai ita ce ngozuma kuma ita ce take ɗaukar jariri a lokacin yin kuskuskin. Ai wata latujuwa da ta ɗauki shekaru tana ɗaya daga cikin waɗanda ke jagorancin yin kuskuskin a lokacin da aka yi bukatar shi. Yarinya in ta haifu aka yi sati inda daren sunan nan a mata kuskus ko cewa aka yi kora aljanne ya kai. Kakane ma ake buga shi kuskus. Daga za ka fara miki za ka yi bismillahir rahmanir rahim. Kamar su mace nawa ne ake son mace bakwai in tsiya cikin kala da hannunsu. Ya ta zo ta kama ta rarraba sai a mata kasu bakwai. Shiga da fita ne a ga ana kuskus sai an kama. Daga wurin mai haifuwa. Daga wurin mai haifuwa ake faro shi a ce akus kuskus ina akus san gida kuskus ajilwa ni gammadan da ya hala. Ungozo ma kuma ta ɗauki ɗa. Mace shiga uku ake mata mace. Shiga uku ake mata. Namiji a masa shiga hudu. Kenan shi kuskuskin nan ɗa namiji da na ɗiya mace banban ne. Banban ne ƙwarai kwa. Ba ɗaya ba ne. Mace ana
namiji ya fi mace komai abin ta ko ta ga al'ada ta uwayenmu da kakanninmu nan dai cikin birnin Abda ana da ita. Shi dai kuskusa da dadda al'ada ce tun uwaye da kakanni da ake gabatar da ita a birnin Abzin, kuma ita wannan al'ada tana nufin kore iskoki ko kuma aljannai da ke kusanto mai biki a cikin waɗannan kwanukan da take zamani. Wannan al'ada ta al'umma Abzin na alfahari da ita sosai kuma ba ta da alamun bacewa a cikin al'adan Agadez. Chers auditeurs et auditrices du studio Kalangu, à compter du 1er janvier 2025, le réseau des radios partenaires passe de 52 à 30 radios dans tout le pays. Nous espérons que cette situation, qui est indépendante de notre volonté et de celle des radios partenaires, ne sera que temporaire. Chers auditeurs, c'est l'heure du sport dans ce deuxième numéro de la semaine. C'est avec notre chroniqueur sportif Adam Sariou. Bonjour Adam. Bonjour Mariam, bonjour Fanta. Bonjour Adam. Alors, hier, dimanche, a pris fin à Ningimi, région de Difa, le tournoi de solidarité organisé par le directeur communal de l'état civil. Au total, 8 équipes se sont affrontées pendant 2 semaines. La finale a opposé l'équipe de l'AS Tribune à l'équipe de Kabu Kabu FC. Après 90 minutes de jeu, la finale. Et finalement, l'équipe de Kabu Kabu a battu l'AS Tribune sur le score de 5-4. Écoutons l'entraîneur de l'équipe vainqueur de Kabu Kabu au micro de notre correspondant Ablaye Mena. An yi wasa lafiya an gama muna cikin farin ciki muna gode Allah gaban dubun magabata da sifota da waye duka muna mika gode mu wurin Allah wanda ya bamu dama muka hadu nan kuma aka wasi lafiya. To kamar ya kai ba kokarin yan wasan ka? Yan wasa ina yaba musu 100 saman 100 kuma su ci gaba da kokari. Ba ni kadai ba za su fada garin gegeme ma kuma insha Allah in game da kwallon kafa ne. Kamar wannan shine karo na farko da ka taba cin kofi? Eh to na ci kofi har guda 3. Wannan shine na 3. Yanzu wani kira gare ka da magabatan mu dan ganin an ci gaba da tsara irin wadannan? Eh su gyara su dinga taimaka yan wasa da sauransu. Wasa ne na gari na kowa da kowa ne, kar a zabi wannan ekipa ke so wannan babu, duk na gari ne kowa da kowa. Me zaka ga ma yan wasan Kabu Kabu da na Tribune da kuma supporter da suka zo yau? Dubun godiya da fatan alheri zuwa gare su. C'était l'entraîneur Boukar Wali de l'équipe de Kabu Kabu. Pour Mei Galingo Oumar, entraîneur de l'équipe vaincue de l'AS Tribune, le football n'est qu'un jeu, c'est toujours Ngingimi qui gagne. Il a d'ailleurs profité pour lancer un appel à l'endroit des autorités de continuer à organiser ce genre de tournois pour la paix dans le manga. On l'écoute. Da Kabu Kabu da AS Tribune duka ɗaya ne. Mu mutane ne wanda muke so mu kama ma al'ummar jama'a Gingimi. Mu wayan musu da kai yanda muke so wasa ya ci gaba, yanda za mu duki Difa, mu duki Zandar, mu duki Yamai. Haka muke so mu tada yara muna kama musu, saboda duk yau in an yi la'akari wani rashin kumya da ake a bol ana faɗa abubuwa da yawa kala-kala ake yi. Amma alhamdulillah wangan turnuwa mu babu abin da za mu ce da wanda ya tsara da wanda ya jagoranta da su duka albitir, kowa ya yi nashi kokari. Abin da muke so shine dama haɗin kai. Sannan kuma ina kira ga manya, wanga wasa ne wanda shi kaɗai ne a Gingimi yake haɗa kanin jama'a, yara, matasa. Wanga turnuwa ya shahe komi, babu tashin hankali, babu faɗa. Adam, pour finir, parlons de la 10e journée de la Super League. Eh bien, hier, 2 matchs étaient au programme de cette 10e journée. L'équipe de l'université Abdou-Moumouni de Niamey a battu l'AS Police sur le score de 1-0 et s'éloigne de la zone de relégation. À Agadez, l'Urana FC a battu le Wombey AC sur le score de 1-0. Cette défaite, autant pour moi, enfonce le Wombey dans la zone de relégation avec seulement 4 points. Mais alors, quelle est la suite du programme? Ce soir, il y aura un match au programme entre la Renaissance de Bukoti et le Liberté FC à 16h au stade municipal. Et c'est la fin de ce numéro sportif. Bye bye. Merci Adam et bonne journée. Après cette page sport, nous enchaînons avec la rubrique portrait. Assis devant un parterre de divers produits fabriqués avec des matériaux de ferraille récupérés à Tahirou Ambouka, originaire de Keita, région de Tawa. Il s'est installé à Arlit depuis 1982, où depuis lors il pratique le métier de la forge. Âgé d'une 60aine d'années, Tahirou Ambouka pratique la forge depuis son jeune âge. Aujourd'hui, il a pris sa retraite mais supervise toujours les travaux de son atelier de forge. Gunguma Mandantani s'est entretenu avec lui. Écoutons.
ga munan makera inda kuke gudanar da ayyuka na karahuna kuma da su ababuwan da mutane za su amfani da su, ko za ka gaya mana kara nawa ka so aiki a nan Arlit? Lalle kam ni abinda na fara aiki na Arlit na kai shekara 40 tunda na zo 80 ina karami na fara aikin tukunya. To ga yanzu kuna yin tukane kuma mun ga makera ta yi girma, shin a cikin wanda ke aikin akwai wanda ka baiwa horo har su ma suka girka nasu? Lalle kam akwai inda mun ka ba horo yara ne yanzu suke aikin ma mu ba aikin muke yi ba. Karahunan nan ina ne kuke samun su? Karahuna da ana kawo su daga Alje, muna sayan aluminium daga Alje, to yanzu kuma ba a kawowa. Sai yanzu a nan na cikin gari da ake samu, kuma baicin na cikin gari ana kawowa daga cibar katan, kamar motorkan da suke aiki da su suna lalacewa mu kuma sun ka kawo mu sai. Mun lura da akwai gwangwanaye, shin wannan gwangwaye wani wani kuke da su? Lalle kan gwangwani akwai wanda ake ce ma hanakken a da ana kawo shi kaman waɗanda sun ka shanye sai su yadda waɗanda sun ka tsinsu su kawo mu ma mu sayi. To ya kuke kuna sarrafa shi har ka samu wani kere-kere? Lalle kamar wanda muke sarrafa shi kamar wanda a gwangwani na aluminium akwai na bakin kare ba mu aiki da shi, amma na aluminium shine muke narkawa muna aiki da shi. To ya ake a yi narkawa? Hakan ne ake zuba shi cikin tukunya, ana zuba ana tausa shi na narkiya ana tausa kuma. Tun so ma wanga aikin zuwa yau kamar yaro matashi nawa ka koya ma wanga aiki? Yara dai kan gaskiya ban iya lisawa su in ce maka mutum kaza ne, amma wanda mun koya ma aiki gaskiya akwai wanda suna alishe can suke aiki, kuma akwai wani kanina da a can gida shi ma magidanci na, shi ma mun koya mishi aiki. To akwai wata mu'amala tsakaninku da makera kamar na Yame ko na Maradi ko na Zandar, wata halaka tsakaninku? Gaskiya yi sibilillahi waɗanda muke alaka da su dai akwai waɗanda sun kaito daga Zandar, akwai waɗanda sun kaito daga Maradi, akwai waɗanda suka kaito daga Dogon Duci. Kasuwar taku ya take? Kasuwa dai ita dai komi lokaci ne. Akwai lokacin da ta kaɗaga, akwai lokacin da kuma babu ta. To wani kira za ka ma matasa wanda ba su da aikin hannu? Yara matasa gaskiya su komo su yi aiki, kowa ya ɗebe ma kanshi takaici. Mu haka muke so ga matasa, kuma Ubangiji Allah shi dawo da su cikin gari su hito daga dashi. Voilà, chers auditeurs, après ce portrait, allons pour une autre balade musicale avec le son Together de Honest. On vous laisse kiffer. Forever, where those are, c'est Kassim. Together, together, together. No wahala, on ne fait que des hits. Together, tu nous connais dans la ville. Together, where those are, c'est Kassim. Together, laisse le mental, on le quitte. No wahala, together, on ne va plus les voir. Together, ils nous ont pas vu venir. Together, ou bien bastonner la zine. No wahala, si tu m'écoutes, tu vas kiffer. Si tu n'aimes pas, c'est que t'es imbabisé. Voilà mon décollage et t'es démodé. En tout cas, nous on est posé. Dans le showbiz, on a percé. Désolé, c'est pour ça qu'on t'a remplacé. Restez là-bas, bavarder. On va devant les tabasser, tabasser, tabasser. On va devant les tabasser, tabasser, tabasser. Dis à ton marabout qu'on est encore debout. Durer la nuit, voici encore le jour. Comme d'habitude, on ne sort que du loup. On est maître des scènes, même tes fans de la roue. Même tes fans de la roue. Maître des scènes, même tes fans de la roue. Together, together, together. No wahala. Together, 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 together. No wahala. On est fait des hits. Together, tu nous connais dans la ville. Together, ouais, dans un reste Kassim. Together, laisse le mental, on le quitte. No wahala. Together, on ne va plus les voir. Together, ils nous ont pas vu venir. Together, ou bien bastonner la zine. No wahala. Dans l'amusement, nous on est busy. Dans l'amusement, nous on est busy. Tu connais, courant sur la tête, on du balai, du balai, du balai. Les gars, on a encore de l'allée. Comment, devant, comment, tourner la roue à l'avant, devant, comment, devant, comment, tourner la roue à l'avant, devant. Together, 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 no wahala. Together, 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 no
petits sont là. On est là, on est là. On est là. Hakuna Matata. On est là. Oula Mamma Mia. On est là. On est Spogolala. On est là. Voilà, chers auditeurs, c'était Together de Onisa. Après cette pause musicale, nous allons passer à la rubrique Loti d'aujourd'hui et les femmes du studio Kalangu touchent du doigt le problème d'insécurité urbaine à Niamey et dans les grandes villes du Niger. Les vols à l'arraché, les braquages en plein jour sont autant de pratiques qui inquiètent la population de Niamey. Écoutons Fanta Chamsou et Rekia Arimi. Hey! Matsukiji. Biyar, goma, 50 kenan. Ina kwana Biba, kina lahiya? Lahiya ta lau umu, ya gida, ina yara. Lafiyar su lau gorata. Me ya same ki kike kilga kuɗi akan hanya ko wata kwambala ce kika ci? Haba gora, dama a ce loton ce na ci. Daga banki nake kuma mutane na ga sun yawa a ciki. Shi yasa na hito waje wai in gushi idanun mutane. Wala, hauli. Wallahi kina bani mamaki. Kenan ke a ganin ki wajen ya fi cikin bankin a fannin tsaro? Daga ina wannan kazamtaccen nazarin ya fito miki? Ke gora, wannan nazarin nawa shi ake ce madatacce in gaya miki. Na ji labarin wani biko cikin banki ana samun barayu da suke shiga cikin jama'a su zo su yi ayyukansu cikin banki suna kuma sa ido akan mutanen da za su kwashi ɗimbin kuɗaɗe. Wa zai biki saboda miskinin kuɗin ga naki? To in ma a ce abin da kika faɗa gaskiya ce, a cikin bankin hankali ya yi kwantawa da a filin haka. A wannan yayin wawuri kaɗan ke hadda miƙa kai. Wawuri mi? Abin mai kaca ne in na gane yanzu. Barayin mutane suke sace gora. Ke aje hankalinki. Kar ki ce mini baki san da bidiyoyin da ke yawo kan kafofin yanar gizo. Kameran sa idon da ake kira camera de surveillance suna nuna barayu da ke kan moto. Suka kai wa wata mata hari suka tafi da jakarta ta hannu rana kai tsaye. Kai, amma wallahi mai ta lalace gora da rana kiri-kiri fa. Ba manya mai kadai bane yanzu. Abun ya zama ruwan dare ga magari a duk faɗin ƙasar Nijar. Ke in kai ki ma nesa, duniya ga baki ɗaya. Kenan kamata yayi ki hattara in kina kan hanya. Ki bude idanuwanki sosai ki lura da duk wani take-take ko akwai mutane ko ba mutane. In kika ga ke ko yaro karami ne wanda biki yarda da yanayinsa ba, canza hanya, nemi inda mutane suke. Shikenan ai ba ni sake kulga kuɗi kan hanya gaban nan. Ke babu ma inda za ni ba tare da mai gidana ba ko ƙanina tabdijan. Kin gansu ne wasu dirka da su. Barayin ma gorayen suna son su kai min hari sai sun yi nazari. Kai, ba a ƙi wannan ba gora. Amma kullum ne za su yi yawo da ke, ai su ma suna da abin yi ko? Ke kina da gaskiya gora. Abin yi dai shine in yi hankali da duk inda zan sa kafata ko? Madalla gora kin gane sosai. Da wannan kuɗin da kika ɗauka a banki ma kina iya tafiya ki sa kamarar sa ido. Ke, umu ban san rainin wayo.
Dan ban da wasu sani da kuma wannan ƙarhin nawa zaki raina min hankali. A'a, ina na sani. Tana yi wa alwashin ki na 'yan kwantarage ya canza mana. To da fatan dai kin gane. Na gane daga yau. Voilà, chers auditeurs, c'était le loti des femmes du studio Kalangu. Écoutons ensemble l'explication du mot cru en Hausa avec Maman Ada et c'est la culture linguistique de ce matin. Bonjour Ada. Bonjour Haja Fanta, barka da warhaka. Malama Adi barka da warhaka. Ina kwana Mama Ada. Barka ka dai wallahi. To yau dai da yake lokaci abin da aka ce ayi abu cikin lokaci kamar da Malama Fanta kika ce ma'anar cru. Cru ana a Hausa za a iya cewa kamar bacewar kogin Isa, wato bacewar Isa ya cika ya tatil ruwa suna bori suna malala, shine ake ce ma wato kuri a harshen Faransanci. Wannan lokaci na bacewar ruwa akwai matsaloli biyu da suke shafar wannan yanayi, shine al'umma da ke kusan ruwa, da ke kusan gaɓar ruwa, da kuma wato gine-gine na hanyoyi da wannan ruwa suke iya tabawa. Kenan wannan Isa wannan lokaci ya samu ruwa saboda wannan shekara ta bana an samu ruwa sosai, kuma waɗannan ruwa sun malala cikin Isa, shine yasa wannan ruwa suka cika Isa. Wannan kuma yana zama matsala ga jama'a, kamar da na bayyana muku da farko na cewa mutanen da ke gabar Isa suna cikin hadari, da kuma hanyoyi da suke lalatawa su ruwan, kamar da aka sani a wannan shekara bara ta shekara ta 2024 da aka samu hanyoyi da dama da suka kace dalilin waɗannan ruwa da suka yi bace suka malala suka kai a waɗannan wurare. Haka wannan bace ruwa kuma tana da illoli ga al'umma, saboda gidaje suna rugujewa, sannan katangar kara da take kare mutane da ruwa kamar diga, wato wannan katangar kara ita ma tana haɗuwa, wannan kuma tana zama matsala. Sannan a wannan karo kuma ita waɗannan ruwa suna mamaye gonaki da fadamu, wato matsala ce, yana iya shawo ruwa su lalata waɗannan cimaka kuma da ake gani game da haka ɗin. Kenan ya kamata dai a ɗauki matakai kuma a yi rigakafi ga mutanen da suke cikin wannan yanki na inda ruwa suke. Kenan hukumomi da al'umma su kasance masu taka tsantsan a wannan lokaci na bacewar Isa, tunda yanzu haka wannan zance da nake muku Isa tana nan tana ta daɗa ƙaruwa a cikin wato wannan shimfiɗar ruwan nata. To mun gode sosai Adam. Merci Maman Ada pour cet éclaircissement. Chers auditeurs, si vous avez d'autres mots ou expressions dont vous souhaiterez avoir l'explication en anglais, en Hausa, en Zarma, en Tamashek ou en Fulfulde, n'hésitez pas à laisser un vocal ou message écrit au 82 89 89 64. Écoutons ensemble les messages envoyés par nos auditeurs. Vous écoutez le Niger sur Kalangu. Studio Kalangu vous écoute. Des idées, des questions, des suggestions. Tapez 82 89 89 64. Studio Kalangu vous écoute. Message des auditeurs. Studio Kalangu radio ne sai mu ce wanda ko ina ana sauraron shi. Kawai yanzu kun mamaye l'espace médiatique. Kun mamaye tun da ƙauye da birni ba a kwana fa. Kinan kullum muna ikutan ku, musamman ma ku rajidi da kunka hudda mana falaji din nan ta gandun daji. Kinan ku kuna kamawa kuma wajen a tsare gandun daji, kuna kamawa ta wanga kawai da a waye ma mutane kai, tunda duk wanda ya shurari wani abu dole aiki zai da shi. Kenan daga gare ku ne abin ya faru. Kenan tunda da tushen ku kun ka zo kun ka tambaya an ka bada bayani bisa ga wannan abun wani ya ji. Kenan vraiment shine muke jinjina muku
muna cewa banban a studio Kalangu. Ni sunana Abdulkadir. Hakika studio Kalangu muna saurara ku da kyau kuma muna abubuwan na ku iya faɗakar da mutum da iya waye ma matasa da al'umma kai saman harkoki na tahiyar rayuwa da ci gaba na rayuwa, musamman ma yanda matasa da sauran al'umma su gane yanayin da ya kamata su bi ta hanya ta bunƙasa tattalin arziki na ƙasa da kawo gudunmawarsu abin da ya shahi tahiya ta ƙasa. Gaskiya muna jin daɗi kuma muna godiya kuma ina iya cewa kamar muna kira gare ku da ku ƙara ƙarfafa ayyukan da kuke ciki, wannan tunda ayyuka ne na alkhairi suna kawo gudunmawa sosai a tahiya ta ƙasa. Kwanakin baya akwai wani shiri da kuka yi na harkar abin da ya shahi kiwon lahiya ne na tsammani na ɗiya mata wanda kuka yi musamman. Gaskiya wannan shirin ina iya cewa kamar ya burge ni tunda ya waye ma mutane kai na su gane zauwa in wani dan abu ya same su kar su tsaya a gida su taho asibiti saboda karamin abu yake iya zama gaba babba, kenan wannan ba karamin abu bane mai muhimmanci. Vous écoutez le Niger sur Kalangu. Studio Kalangu vous écoute. Des idées, des questions, des suggestions. Tapez 82 89 89 64. Studio Kalangu vous écoute. Message des auditeurs. Voulez-vous connaître les artistes nigériens? Voulez-vous avoir des notions sur la technologie de l'information du cinéma nigérien? Est-ce que la vie dans nos régions vous intéresse, ainsi que le sport, les questions de justice et de santé? L'environnement et le changement climatique? Le portrait des hommes, femmes et jeunes nigériens? Alors câblez-vous sur votre émission Le Niger sur Kalangu. Le Niger sur Kalangu est une émission qui rythme la mi-journée du lundi au vendredi sur le réseau des radios partenaires de Studio Kalangu. Le divertissement et l'information sont au cœur de cette production.
musalagu welwa kalu damu halin duniya ne halin duniya ne halin duniya ne Fatuma ni gabori Fatuma deda Fatuma dara Fatuma anna Toku saura mutane kulura zaman duniya ne ya kawo hakanga. Chers auditeurs et auditrices du studio Kalangu, à compter du 1er janvier 2025, le réseau des radios partenaires passe de 52 à 30 radios dans tout le pays. Nous espérons que cette situation, qui est indépendante de notre volonté et de celle des radios partenaires, ne sera que temporaire. Ici prend fin l'émission Le Niger sur Kalangu, co-animée par Mariam Adé et Fanta Chamsou. L'édition a été assurée par Adam Adawaki et à la technique c'était Issa Lawali. Et n'oubliez pas nos journaux en 5 langues à partir de 17h et le forum du jour.